Idan za ka yi gini sai ka zo foundation sai ka ɗebo toka sai ka sa sai ka ɗauko bulo sai ka ɗora wai me zai faru da ƙarshe wannan dama abin da suka shuka kenan kuma wai damina ta faɗi kowa ya ɗau iri na gari ya je yana shukawa domin irin nan ya girma ya zama abincin gona mai nagarta, amma sai muka ga wasu sun ɗabi dussa sun je suna shuka. Wani me za a wani sakamako za a samu dussa ga wanda ya shuka dussa to banza bakwai ta shuka dussa. Yan nasara sai